To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da dare. So da fatan mun wuni lafiya, Allah ya sa haka amin summa amin. So alhamdulillah, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, so dole ka danna mana subscribing, so insha Allahu rabbi hakan zai sa da mun sauke bidiyo za ka gani in Allah ya yarda, musamman ma wannan lokaci da muke kai, insha Allahu rabbi da muke ɗora shirye-shirye masu inganci a cikin wannan tasha namu Allah. So yau mun samu airdrop ne wanda ke kan Solana airdrop, wanda airdrop ɗin ga shi nan 1, 2, 3 har guda 10. So wanda shi wannan bai da wani wahala, form ne kawai mutum zai buɗe ya cike, wanda idan ka cike form ɗin nan, illa iyaka abun da kawai za ka sa a cikin form ɗin shine email ɗinka, sai za ka taɓa Twitter nasu. Bari dai mu tafi kai tsaye ku ga yanda abin yake insha Allahu kai tsaye. So farko dai ga link misali kamar haka, an baka link, so za ka zo ka taɓa kan link ɗin kamar haka. Wannan link ɗin shi kaɗai ne zan baku, zan muku bidiyo ne na guda ɗaya, duk abin da na yi a ɗaya shine duk za ku yi a duka gaba ɗaya. So wannan shine, Allah ya datar da mu. So farko sai ka zo ka taɓa link ɗin kamar haka, kana taɓa link ɗin za ka jira shi ya buɗe. So link ɗin yana buɗewa zai nuno maka guri kamar haka. Yana nuno maka guri kamar haka, in ba ka buƙatan amfani da wannan email ɗin, to sai ka yi mene? Sai ka taɓa switch ɗin nan, zai kai ka cikin email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Kun gane ko? So sai ka yi amfani da shi, sai ka jira ya dawo da kai ciki, saboda ka ci gaba da yin airdrop ɗinka insha Allah. To ga shi nan ya kawo mu nan guraren, abin da za mu yi a nan shi ne, so abin da za mu yi, za mu ja shi sama, sai mu ja shi sama. Kun gane? So nan guraren za mu sake rubuta email ɗinmu a nan guraren. Kun gane? Za mu rubuta email ɗinmu a nan guraren kamar haka. Ga shi nan. So bayan ka rubuta email ɗinka a nan kamar haka, sai ka zo nan guraren. Idan har ba kai following ɗinsu ba, so za ka taɓa nan guraren kai following. Amma da zaran ka yi following nan guraren, to ba za ka sake taɓa nan ba, sai dai ka zo ka taɓa nan guraren. So ɗaya kawai za ka taɓa nan, za ku gan su link 10 ne. To in ka yi a na ɗayan number 1, in ka taɓa nan guraren kai following, to duk sauran in ka dawo nan kawai za ka riƙa taɓawa. Kamar haka za ka taɓa nan tweet ɗin nan. So za ka ɗan jira. In ka taɓa, za ka ɗan jira. Za mu ɗan jira ya buɗe, yauwa to zai shigar da mu. Za mu je mu yi quit. To alhamdulillah ya riga ya shigo da mu nan. Me za mu yi? Abu na gaba, abin da za mu yi shi ne, za mu zo kawai mu taɓa nan guraren da kuke gani ga shi nan kawai za mu taɓa. Ba ruwanku da ma like ɗin nan, kawai nan za ku zo ku taɓa nan. So kuna taɓa nan guraren, abin nan, so ga nan guraren quit ɗin nan, shi za ku zo ku taɓa. Kuna taɓa nan guraren, to bari ku gani, so zai nuno muku guri kamar haka. To nan kawai za ku sa mene ne? Good job. Kawai is okay, sai ka yi liking. Kawai good job is okay. Kun gane ko? So kana yi sai kai posting. So kana taɓa posting, kawai abin da za ka yi, sai ka zo ƙasan nan, ga shi nan guraren, ga shi nan, ko kuma ka je ka taɓa profile ɗinka. Kun gane ko? Ka koma kan profile ɗinka ka danna baya, ka zo ka taɓa kan hotonka, wannan hoton naka. In ka taɓa kan shi haka, sai ka jira ya buɗe. So kana jira ya buɗe, to ga abin da ka yi nan, sai ka zo ka taɓa mene? Ga wani guri nan ƙasa nan. Kun gane ko? Ga nan gurin da aka ɗan sa ɗan nan guraren ɗan abun nan ɗin nan, sai ka kwafe shi. Za mu kwafe shi ne.
za mu yi copy. Kun gane ko? So sai mu yi me? Sai mu koma cikin inda muka baro. Kun gane ko? Shi ne za mu koma, no za mu yi back ne. Daga nan ɗin dai za mu yi back ne, ma'ana za mu fita kwata-kwata daga cikin nan za mu koma kan inda muke inda abin nan. Kun gane ko? To za ka taɓa back, za mu taɓa back, za mu yi back, za mu yi back, oyya! Ga shi nan mun zo nan. So ba dai komai, mun riga dai mun yi komai, kawai za mu yi pasting ne. Kun gane ko? Na yi back ɗin ya yi yawa ne, kuma yana ɗan hanging, yana slow. Kun gane? Yana ɗan yin slow. So in ba ku manta ba duka mun yi duka wa'innan abubuwan, har mun saka email ɗinmu. So kawai abin da za mu yi, za mu zo mu yi me? Za mu yi pasting abin da muka kwafo daga can, za mu yi paste ɗin shi a nan guraren. Kun gane ko? Ai mun kwafo wani abu, to za mu yi pasting ɗin shi. Kun gan shi? Mun yi pasting ɗin shi. To abin da za mu yi, nan guraren, no ba nan, a nan ne za mu yi pasting ɗin shi nan. Nan ba nan ba ne za mu yi pasting ɗin shi ba, za mu goge wannan. Kun gane? So nan za mu sa Solana address ne. Bari mu je mu kwafo Solana address. Wannan wallet, wannan abun nan ɗin, Solfia ɗin zan ajiye muku sunanta a ƙasan description insha Allahu rabbi. Sai ku je ku duba sunan, sai ku je ku yi abin da ya kamata. Kun gane ko? Insha Allahu rabbi. So a nan guraren sai ka zo ka pasting shi wannan address, wallet address ɗinka na Solana. Kun gane? Sai ku yi submit. Shi kenan, kuna submitting shi kenan kun gama. To duk abin da na yi ɗin nan haka za ku yi dukansu. Dukansu guda 10 abin da za ku yi kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara wuce mana gaba, ya rabbal alamin.